Barka da wannan lokaci. Da farko dai zan nuna maka yadda za ka samu wannan bidiyon da duk wani fim ɗin algaita ma da kake buƙata. Abin da ya sa ba za mu sa wannan fim ɗin a cikin YouTube ba sakamakon copyright. Idan ko muka ce za mu sa shi, za mu mishi aikin da kai mai kallo ba za ka ji daɗin kallonsa ba. Sakamakon za mu ɗan yi yanke wasu abubuwa ko kuma mu rage hasken fim ɗin. To, ta yadda za ka samu fim ɗin, da farko dole za ka shiga Play Store ɗinka. Za ka shigo cikin Play Store ɗinka. Misali, idan muka shiga cikin Play Store kamar haka, za ka zo ka yi downloading ɗin Mega. Sai ka rubuta Mega a nan. Idan ka ɗauko Mega, gashi nan ni already ina da shi. Already na riga na ɗauko shi. Wannan app ɗin. Already na riga na ɗauko shi. To, in ka ga dama za ka yi open, in ka ga dama kawai ka bar shi a haka. Sai ka shigo cikin browser ka. Kowane irin browser kake amfani da ita, imma Chrome ne, Firefox ne, da kowane irin wannan browser ne dai bari in yi amfani da wannan. To, sai in zo in rubuta Algaita 247 a nan. Kamar haka. Bayan na rubuta Algaita 247 sai na tura. Yawwa, to sai in danna wannan na saman kamar haka. Da zarar na danna shi zai buɗe min kamar haka. Yayin da kake neman fim, in misali ba ka gan shi a kan haka ba, za ka iya yin scrolling. In ba ka gan shi ba sai ka zo ka danna nan. In ka danna nan sai ka rubuta sunan shi. Yayin da ka rubuta sunan shi kai searching, in ya kawo ma shi kamar haka sai ka danna kan shi. Sai ka yi scrolling zuwa can ƙasa. Yana da amfani sosai matuƙa idan ka karanta abin da yake ƙasan bidiyon, ƙasan wannan bidiyon, ƙasan hoton nan kai. Sai ka yi scrolling. Yawwa, to a nan wurin sun nuna maka hanyar da za ka yi downloading. To amma ni nan wurin ba sai mun tsaya karanta ba, zan nuna maka yadda za ka yi downloading ɗin kai tsaye. Sai ka danna wannan alamar download ɗin da take ƙasa. Yayin da ka danna ta zai kai ka cikin website na Mega kamar haka. Gashi nan yana searching. To, already nan cikin Mega app ne. In ka ga dama nan za ka iya danna kai downloading, ko da a ce baka da application ɗin. To amma da yake wasu browser ba su iya kawo maka kamar haka ba, dole za su ce ka yi downloading ɗin app ɗin, saboda kai tsaye za su kai ka cikin app ɗin. Shi ya sa na ce to mutum ya fara sauke app ɗin. Yayin da ka yi playing ɗin bidiyon nan ko kuma ka buɗe shi, misali idan kana so ka sauke shi gaba ɗaya ma a cikin wayarka, sai ka danna open in app ɗin nan. Idan ya buɗe ma kamar haka, ga wani alama na open a nan. To, sai ka danna shi. Yayin da ka danna shi, ga wani alama a nan sama na alamar zazzagewa, wato download, gashi nan sama. Kana taɓa shi fim ɗin zai sauka a cikin wayarka.